kenan to an gama je ki sai mun zo gida za ku zo da mu zo ki zaɓa mana hoto ki hoto mai kyau hoto da ki mai kyau dan Allah ne in na ba ku hoton dan Allah isa ku nuna wa rayya a kake da mu je ki da kawai ko ni ne ma sai yanzu gidan ka kai zaka zo ko ni zan zo me zaka ji mu haka ne je ki gida sai mun zo suka dinga zama mu da mutunci zubar da mutunci wallahi a duniya kan saka zama mu da mutunci wallahi aikin ne haka oga ni wallahi ba sai sa ma Allah ya hadan da kai ba Allah ba sai sa Allah ya hadan Allah ne ga adi Allah ko motan sai karbo a zo mu ba wannan malami ba mu yi nan haka nan haka da sai mun zo kai wani ne mutum ne sai ku kai yunwa kai Allah kullum ana tafiya kai gurin aiki sana'an nan sai kai dinga kukan yunwa abadan Allah me haka ne kai ba namiji bane wannan Allah abadan Allah muna gayyatar al'umma har yanzu ba wannan sana'a jari wanda ya rena sana'a wallahi ya rena kansa budurwa ko bazawara wallahi ta zo mu za mu aure da ita kai ko saurayi ne ko gauro ko bazawari izo za mu aure da shi ko me karas ko me karas kai za ka aure da shi to wannan ai dai kai to malam me karas kwana biyu wani can na ta kana da fulatanci a ba mu karas banza ne ke dole ta zama da mutunci abin kusa da baki ba sai rabi ba ba kuma ya bashi sai ba abin kusa da baki wannan a cikin tashin ka bari ba mu da kudin mu mana ne sabai karin a ba mu da nan 50 nan haba in ga guda ɗaya ne dake guda biyu haka ba manyan suke mana fa sai su ɗebi da su ba mu kaɗan kai ma haka kai ma da su ba kai ba me kace manya ba kace manya dai suke da ƙanana ba da nan ba suke ba muna kasan su ba to wai ka bata za ta biya namu ne ka bata biya imani ba mu ne muke bin su ba wannan kai da wallahi ka rage zalama budurwa ko bazawara ko gwauro ko bazawari izo mu dawo masa aure aure cikin rahusa ko budurwa ko bazawara ko mai gini ne izo wallahi akwai bazawara da leliya sai mu aure da kai Allah tun zaba kana sana'a amma hada ka da karas tun zaba ka fito neman kuɗi sai yawa ake da kai an ce za a samu kuɗi sai baka karas ake ungo mana na san duk so kake ka zage ni akan dira
na baka na kwaya biyu ni oga ni in zage ka daga na korafi akan wai kudin nan wai wai jawo kai tsaranin ne wai amma me saba kawun biyayya ne na zan ci gaba wani an ya kai so ka ci gaba amma kai gaba ɗaya na fahimce ka so kake ka zama koma baya to in ba so kake koma baya ba to in dai so kake ka ci gaba kamar yadda kowa ke sai ci gaba a rayuwar nan to ka biyo ni ina ga ma amma kai kullun maganan yau daban maganan gobe daban na yasa me saba ka jin magana in fa magana ne akan karas zaka ce bari haba da Allah in ka cika sha zo ba ka koshi ba ha kullum haka ake ko kudin ka ne wai in ka sha ruwa sai ka ce kullum fa ce muku shewa muke ku ƙara hakuri amma kun ji ku ƙara hakuri yana mi ta hakuri amma mutum ba su to kai hakurin oga kallon mutumin nan fa inda ya mai da ni kalli fa oga an ce ku ƙara hakuri da wallahi bulbul ne kullum ce ake ku ƙara hakuri amma kun ji ku ƙara hakuri nake ana lula mu wani guri to ba ku da hakuri wallahi ba ku da hakuri kana bila kana cewa mi hakuri kana bila wallahi ya cewa ka ƙara hakuri amma kullum kun ji ku ƙara hakuri kana bila kana cewa mun ƙara hakuri to hauka ake in hakuri ne kare Allah yana bai in ba dama hajiya ce ta ce a same ka a ma magana tana so duk wani shirye-shirye a yi shi a gama kawai a zo a yi magana a wurin nan billahi da zai samu a ce a satin nan a bikin nan Allah kuwa a shirye kake kenan ai duk wanda ya rasa irin su hajiya ai yayi asara ai ne a satin nan ma a zo a yi a gama ka ce kai a shirye ma kake tsabman kuwa to shi kenan ya yi kyau me za a jira rasa irin su hajiya ya tashi hankali ne ba matsala insha Allah hajiya ai ta kace wallahi masha Allah zan kuma sai in ga hajiya yadda aka yi alaji to ni zan koma zan ga mata biyar da aka yi sai a sake shirye a cikin shirye to ba sai an jima dan ta mana da wallahi ka bar shi ba komai ba komai alaji sai an jima kai hankali billahi allazi sai ba da shi da ka tsaya ma wallahi bacin rai zaka gani kai na zama hajiya ahab da san da fitowa wallahi hajiya na dawo ai hajiya na dawo shi can na dawo shi wallahi amake na ta shawagi ya ɗuba mutumin nan hajiya Allah na ga mun ce to hajiya fa ta ce magana auren nan duk wani shirye-shirye a riga an kammala shi ake jira ya ce to ai shi gogo ma inda hali ai auren gobe ya ce shi gogo ma hajjaju hajiya na gode maka hajjaju barka tuba wasa fa abu shi ba ya dauka da kuɗin fa aikin ki ne fa hajiya kwaɗayi mabudin wahala Allah ya kawo shi a auren nan zai gane ba damuwa ne to ni zan gangara to an ji ma ka so dan zuba maka Allah ya hajjaju to sai an ji wa hajiya ba wai kira damuwa sai na ji ka haba na zaune ka dole in zo tafiya ba ina zaman gida haka shi ya sani yanzu kuma shi kenan jefane na huta fitar da kuɗi shi ne ringa fitarwa Ina ne? Tura musu?